wani ba zai tsawo kwarai ba, shi yasa muke son tambayoyin a rika amsa su gaba ɗaya ran da suka zo. Allah ya amsa mana. Wanda ya ce an ba shi giya, ana ba shi kyautun giya, da yana zubarwa, to yanzu bana da aka ba shi a sai ce yana tunanin ko zai sayar da ya amfani da kuɗi, ya yi sadaka da kuɗin, ko haka ya halatta bai halatta ba, haramun ne sayar da giya. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci mai sayar da, saboda haka komin niyyanka kuɗin ma kanshi kazantaccen kuɗi ne, bai da amfani, saboda komin niyyanka komin kyan niyyanka ba abin da ya dace da ita sai dai wannan iraka, sai wannan zubarwa. Allah ya kare. Ko da wasu suna ganin cewa za ka iya ba wanda a shari'ansu ba a hana su sha ba, amma dai wannan kaulin ne da'if. Wannan yana roƙon addu'a ne ga mahaifansa, Allah ya ci kansu da rahma. Wannan yana tambaya shin ya halatta Kirista ya sa a yi masa rubutun Alƙur'ani ya sha ya ba da kuɗi? To, ban sani ba. Ban sani ba. Amma dai abin da na sani, mushriki an karanta masa Fatiha an tofa masa. To, idan za mu iya kiyasin wannan da wancan, wanda yake kuma gaskiya babin kiyasi ne mai faɗi. To, idan za a iya kiyasin wannan da wancan, to za a iya yi. Amma idan ba za a iya kiyasin su ba, to ba za a iya yi ba. Amma dai mushriki an karanta masa Fatiha an tofa masa. A ƙafan ne aka tofa ko a ruwa ne aka tofa ya sha. Ya warke, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abin, kuma ya biya kuɗi, shi ma aka yi ciniki da shi. Sai da aka yi ciniki da shi awaki goma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a bashi a cikin awakin, shi ma zai ci. So, idan ka yi kiyasin sa akan wannan, to ya dai rage naka, amma dai ni ban amsa tambayar. Wani ya ce matar da mijinta ya rasu kafin dukule bina'i da ita kenan, tana da gadonsa kwarai da gaske, tana da gado. Wannan yana tambayar hukuncin yin addu'a a karatun Fatiha a sallah kafin karatun Fatiha a raka'ar farko. To, ya inganta a sunna, ko da yake malaman Malikiya wannan hadisin ba su aiki da shi saboda dalilansu na musamman amalu ahlil madina, wanda yake suna kaddamar da shi akan khabarul wahid. To, amma dai ya inganta hadisi, don haka in ka yi kayi aiki da hadisi, in baka yi ba kayi aiki da amalu ahlil madina wanda yake yana matsayin hadisi ne shi ma. Wani yana tambaya a yi masa bayani kan aje hoto a cikin gida ko ɗaki. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aje hoto mai, to za mu iya cewa hoto amatan. Hoto amatan, amma ka san ba hoto ba ne, na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hoto, zane ne. Zane ne da ake yi na kwaikwayon halittan Allah. To, su masu yin hoto suna ganin hoto daban, zane daban, domin shi hoto sura zilliya ne, shi abin ne kansa ba kwaikwayo ba ne. Shi ko wancan wanda yake yi tun da zai yi dama niyyansa ya kwaikwayi halittan Allah ne, shi ko wannan, shi wannan din ne ya ɗauka. So, abubuwa biyu ne daban-daban. To, kuma sannan mafi yawan hadisai da suka zo akan musawwirun al-musawwirun, to su kuma suna nufin masu yin abu mai inuwa ne, kaman gumaka kenan, ba hoto ba. Saboda haka ala kulli halin sun yi saɓani a kai. Wani ya ce za a iya sallah a cikin jirgin sama ko jirgin ruwa, kuma ya ake yi a san al-qibla. To, jirgin ruwa kam dama ana sallah. Jirgin sama ne malaman Malikiya a da suna ganin ba za a yi ba, amma dai da yawa daga malamai ne yanzu su ma har na Malikiya din suna ganin za a iya yi. Shi kuma al-qibla ai wannan ba wani wahala bane, shi ma kanshi matuƙin jirgin ba compass yake amfani da shi yake nuna mashi jihad ba. To, kawai abin da zaka yi shine zaka nemi al-qibla gwargwadon iko lokacin da zaka fara. To, bayan nan kuma ko da ta juya ba komai.
to amma wannan sai idan tafiyan da lokaci zai fita gaba ɗaya malamai sun yi maganganu ne da yawa akan wannan masala wasu suna ganin a cikin malaman malikiya din zaka yi sallam a jirgin sama fa nake magana zaka yi sallam dan jirgin ruwa ba iska zaka yi sallam amma idan kai in ka sauko kuma kasa zaka ƙara maimaita shi wancan kai ne kawai saboda kula da hurumin lokaci wasu kuma suna ganin mutlakan ba za a yi domin idan mutum bai sami alƙibla ba kuma ba zai iya domin mun sani alƙibla kamar sharadi ne haka kuma istidaman alƙibla din shi ma sharadi ne to suna ganin idan aka rasa wannan to mashrutin ya fadi dan haka sai shine kamar can da yake wa mallam yajid ma'an wala muta yammaman wanda bai sami ruwa ba bai sami wajen taimama ba kaga Imam Malik yace ai wannan ma ba ma sallan gaba daya akan sa saboda ai yin tsarki sharadi ne to tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya dauke maka sharadin shikenan ya dauke maka ibadan ne so ba za ka yi ba Allah ba zai tambaye ka dan haka ba za ka yi ba kuma ba za ka rama ba to amma dai aka sami aqwal daban-daban to ala kulli halin shi ma wannan shine fatawa mafi shahara a mazhabin malikiya ba za a yi ba a sama idan a jirgin ruwa ne za a yi saboda ana tafiya mai tsawo kwarai a jirgin ruwa ba za a ce ba za a yi sallah ba jirgin sama kuma saboda maganan tana bata kasa ta kera a Ka'aba da sauran dai abubuwa da suka gina akai to amma dai kaulin da yafi shahara yanzu shine za a yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah gurgudan iko dan gurgudan ikon ka nan shine iya abin da zaka iya yi kai amma akwai wata matsala da kullum nazo amsa irin wannan tambayar nake fadin ta dan tana da muhimmanci dan Allah in wani ya ji kuma fatawa daga wani malami sabanin ta ya same ni yace min fatawan nan da kake bayarwa kuskure ne malam wani ga hujjan sa kaza kaza zan tashi in je har in sami malamin ba dan in ƙara ilimi hada sallar da ake yi a jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja ko Abuja zuwa Kaduna ba ta yi ba magriba ta yi isha ba ta yi ba ina fatan an fahimta masu hada magriba da isha a jirgin ƙasa magribar ta yi amma isha ba ta yi ba me yasa wato mafi yawa suna fahimtan cewa hukunci ne na jam'u tunda suna tafiya jam'an wa kasran to za su iya hada sallah haka ne duk matafiyi yana da haƙƙi zai iya hada sallah jam'an wa kasran to amma wannan mas'alan ba mas'ala ta jam'in sallah bace mas'alan lalura ce lalura ce ba mas'alan jam'i bane domin inda kuna cikin tafiya a jirgin ƙasa sai jirgin ƙasa ya tsaya a wani tasha zai minti 10 za ku iya jam'in ku sai ku hada magriba da isha daidai lokacin magriba za ku iya hadawa kuna kallon alƙibla ku sallan ku to amma in ya zama ka bar alƙibla baka kallon shi zaka yi sallah to nan lalura sunan abin ba hukuncin jam'i bane to idan lalura ta zama ita lalura ba a daukanta sai ta zama tilas ban san ko an fahimce ni ba ba a aiki da hukuncin lalura ba a sauka akan ka'idar lalura a shari'ar musulunci sai ya zama dole to menene dole anan magriba saboda lokacin ta zai fita idan ka ce zaka jira har ka isa lokacin da zaka isa muhtarin magriba ya fita dan haka lalura ne akan laluri zaka yi sallan magriba baka kallon alƙibla to ita kuma isha'i muhtarin ta yana tafiya har tsakiyar dare kuma ka san zaka sauka kafin tsakiyar dare in Allah ya yarda dan haka ba zaka yi ta ba sai ta kama ka dole ba zaka yi ta baka kallon alƙibla ba nake nufi ba kallon alƙibla ne kadai sharadi ba fa ka kalli alƙibla kafin ka fara sallah sannan har ka idar da sallah kana kallon alƙibla duka sharadi ne duk wanda ya fada a cikin biyun nan sallah ta baci ina fatan mun fahimta dan haka idan kai magriba a bisa lalura baka kallon alƙibla baka istidaman alƙibla to baka da dalilin kuma da zaka yi isha'i alhali ita baka da laluran yin ta so ba mas'alan da an fara ma mutane magana sai su ga cewa kaman ana so a ce hukuncin jam'i da kasru ne ake so a ce ba a yarda da shi ba mas'alar ba wannan bane kwata kwata mas'alan sallah jam'an wa kasran ga matafiyi ba ijma'an
za a yi illa kawai a malaman malikiya suna ganin ba za a yi ba sai idan an shirin tafiya wato ka riga ka zauna kana zauna ba za ka yi ba sai in kana shirin tafiya sai kai to ina son mu fahimci wannan matsalan da kyau farkon abin da muke bukatar mu fahimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi salloli a tafiya amma bai taba sallan farilla abin hawa na tafiya ba bai taba yi ba duk abin da ake ciki komin yanayi ko yaya ne in za a yi sallan farilla sai an sauka an kalli alqibla sannan ai sallan farilla sai a koma abin hawa sai a ci gaba da nafili a zaune akan abin hawa ana nafila amma banda farilla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba to amma duk da haka lalura za ta sa ai tunda zamani ne jirgin kasa yazo jirgin sama yazo jirgin ruwa ga sunan suna tafiya kuma ba dole suna da woman kallon alqibla ba a babin lalura dan kan lokaci ya fita zakai sallah saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta to duk an yadda da wannan akan magriba to ita kuma isha'i da wace lalura kan yi ta ina fatan mun fahimta isha'in da lokacin ta zai imtidadi har tsakiyar dare saboda haka gaskiya kuskure ne a masu yin wannan sallan suna yi akan kuskure kuma a ni dai ban san fatawan kowane malami daya wanda yace za a iya wannan sallan a haka matukan ka san inda ma a ce misali tafiya ce mai tsawo kuma baka tafiyan ku za ta shiga kila za ku kai har asuba a cikin jirgi kuna tafiya ko kan ku sauka to shikenan sai ka ce eh to tunda na san tafiyan tana da tsawo kuma ba mu sa ran tsayawa jirgi zai tsaya to dan haka zamu jami shi ma in so samu ne kai shi aljamu suri in so samu ne to amma idan kai akan wannan yanayin ba komai amma in ka san jirgin ku a kaida zai iso karfe 8 karfe 8 ne shine muftarin isha'i kila a wani lokaci ma muftarin ma bai shiga ba ma to baka da uzurin da zaka yi a babin lalura sallah baka kallon alqibla kamar yanda nace a fahimta da kyau inda jirgin za ta zo wata tasha karfe 7 da kwata sai jirgin ku ta zo wata tasha sai ta tsaya za ta yi minti 15 to za ku iya kallon alqibla ku yi magriba da isha so ba ina cewa ba za a iya jami'i ana tafiya bane a ba za a yi jami'i ba a kallon alqibla ba sai idan an shiga lalura to ita kuma wannan laluran ba a shige ta ba akan isha'i an dai shige ta akan magriba ne ina fatan an yi tasawurin matsalan to Allah ya kara ganar da wannan ya ce za a iya sallan asuba immediately bayan fajar ko har da sallan suba ba za a yi ba sai bayan rana ai ban fahimta gaskiya wannan tambayan ya masallan asuba ai bayan alfajir ya fito ne illa sai dai yana nufin kaman gaggauta sallan asuba da galas ne ko da isfar to wannan kuma wata matsala ce ya danganta da yanayi ne lokacin zafi lokacin sanyi tsakanin alfajir misali akwai lokacin da tsakanin alfajir da fitowar rana a wasu kasashe zai iya kaiwa awa hudu ma awa uku awa hudu tsakanin fitowar alfajir da fitowar rana to wannan ne za a yi wannan maganganun amma mu kasan mu dama bai cika ma daukan dogon lokaci tsakanin su ba to dan haka dai ai sallan asuba dai kafin fitowar rana ne dole ake yin ta shine lokacin ta illa wanne a ciki farkon ta ko karshen ta sayyidina Abubakar ya kasance yana in ka riga ka fara to ko rana ta fito kana cikin yi ka same ta a cikin lokaci in ka fara a cikin lokacin ta ko da rana ta fito kana cikin sallah baka idar ba to ba ku wannan ya ce masu yin nafila har a idar da har a fita da sallah ba su yanke ba a to ai gaskiya yes matsalan sabani ne amma abin da yafi dacewa shine in kana nafila aka tada sallah kar ka yanke sai dai ka gaggauta saboda wala tubtilu a'malakum kada ku bata ayyukanku kar ka yanke matukan kana sa ran zaka sami liman ka sami wannan sallan jami'in to ka gaggauta kammala nafila sannan ka zo ka riski farilla wannan ya ce mutun ne yayi mafarki wato yayi fitar da abin da yake tilasta wanka da rana shin wannan zai sa wato ai an ce rufiatul aklamu an talatin ko na farko aka ce mai bacci har ya farka saboda haka mai bacci ai babu hukunci akan sa yace za a iya sujada kabli da ba'di akan nafiloli za a iya ah
azo a sallan juma'a mun yi sujada ba adimu ma an min tambaya menene dalilin sa maimaita karatun fatiha shine dalilin a mazhabin malikiya idan aka maimaita karatun fatiha to za a yi sujada ba adi amma wasu madahib din ba dole ba mutum ne yana bin liman sallah a wajen masallaci sai aka ɗauke wuta to ya zai yi wajen sallah shikenan sai ya kammala sallansa shi kadai sai ya iya kokari ya tahari ya kammala sallansa shi kadai ya fara jam'an kenan ya kara sun kara sa furada wannan ya ce ya halatta mutum ya nemi makami na duniya saboda zamani ya zo idan ba tashi an nema ba ne kirki sun tashi sun nema ba na banza sai su wannan magana tana da tsawo amma lallai haka ne gaskiya ya faɗa za a iya nema a irin wannan yanayi baya cikin irin wancan magana na hadisin da muka kaddamar mutumin da ya nemi shugabanci ba mu shugabantar da shi mutum zai iya nema irin wancan na annabi yusuf ij'alni ala khazainil ardi wannan yana neman addu'a ne insha Allah na ƙarin kusanci in Allah ya yarda masha Allah wannan yana ba da labari ne yana son mu dan Allah kuma muna son shi dan Allah Allah ya so shi fiye da yanda yake son mu mace ce miji ya sake ta sai saura kwanaki kaɗan ta gama idda sai ya ce ya mayar da ita ita kuma ta ce ba ta yarda ba hata ai ta mai sai ta hulo in ba ta so kuma sun yi shekara ba su kwana tare saboda ita ta ki yarda da shi ai ko shekara goma za ta yi dai matar su ce sai dai kuma idan da shi ne yaki zuwan mata to sai matsalar ila'i ya zo amma tunda ita ce ta ki yarda to shikenan sai su ta zama tana nan dai iyalin su ce wannan ya ce mutum ne ya sanya wa gemun salalli ba shi da furfura to gayu yayi ko ba wani abin da zaka ce to ai ba a hana ba ban san cewa shari'a ta hana ba abinda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fari ne yace a canza ko yace amma kar a mayar baki to idan mutum shi bakin ne yake so ya kwalliya to ai wannan kuma wani abu daban ne a banzatan shari'a za ta ce kila yana son bakin ya kara baki ne ya sheki yayi kyau wannan yana da kyau mutum ya je shan ruwa wani gida ba a gayyace shi ba eto idan mai shan ruwan ya shirya shi yana da waɗanda yake gayyata ne to bai kamata ba amma idan bai shirya ba kamar da'awa ce jafala kira ce ta kowa da kowa to ai an gayyace shi kenan amma ba haka ba ya zama tatafur ya halatta kirista ya biya wa musulmi zuwa hajji a to sai mene tunda dai kai ne da ladan hajji din shi ba ya biya maka kuɗi ba ne ga je ibadan hajji wannan yana da alaƙa da karɓan hadiyyan wanda ba musulmi ba wanda muka yi magana jiya ko shekaran jiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hadiyyan wanda ba musulmi ba illa matsalan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban to shi wannan kuma yana da alaƙa da kai kanka ne ka nemi kuɗi ta hanya haramtacce ka biya wa kanka hajji amma idan wani ya nema ta hanyar da ya hada khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a ya yi kwama calansa ya biya maka to ai kai ba ruwanka shine tsakaninsa da Allah wannan kai kuma kai ai biyan maka hajji akai kai bai shafe ka ba da haka kuma ko ba musulmi bane sarkin misran da ya bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadaya kuma ya karba miliyan daya nawa ya kamata a fitar mata zakka duka tayi miliyan ɗaya bata kai nisabi ba mun ce nisabi sai ya kai akalla kamar miliyan biyu sai dai ina nufin kowace miliyan ɗaya cikin dukiyansa kowace yana da miliyan goma kowace miliyan ɗaya nawa za a fitar mata
2025. Wannan yana tambayo malamin mun nan da nace yayi bayanin abin da zai faru da Bani Isra'ila. Ai Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi ne a tafsirin sa. Al-Imam Sha'rawi. In nace malami na ne ban yi kuskure ba amma dai na dan daga kai na kadan amma duk da haka na zauna gaban sa nayi karatu ba laifi amma tsakanin mu da nisa kwarai. Kana tambayan hire purchase halal ne ko haram? Menene hire purchase? Ka sai mota sai ka ba mutum kace in zai rika baka kudi a hankali har zuwa lokaci kaza ka ƙara kudi a kai har zuwa lokaci kaza in ya gama biya sayar masa kai ke sayar masa kai da rika biya a hankali zuwa lokaci kaza ya biya ka babu laifi bai albai'u bil aqsas ya halatta wannan kira yake so a yi ma mata su rage zafin kishi to wannan doguwar magana ce ina roƙon saboda lokaci wannan ya ce zai iya ziyartar kabarin mahaifiyarsa don yi mata addu'a me zai hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ziyaran kabari amma yanzu ku ziyarta yana tuna a maku lahira a babu laifi babu laifi balle ma mahaifiya ai sosai wannan ya ce menene hukuncin ta shafa turare ga mai azumi ba wani abu ba wani abu Allah ubangiji ya bada lada sallu ala nabiyil karim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil malail a'la ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.